darasa ne ke ba dan zauna a nan wajen dan yi tunani sai kasance wani irin problem ne wannan cikin matsala ce wanda kai tunani na ba zai ban daidai ba duk wannan tunanin ba shi ya dace ni ba ya kamata ne dole in same shi sanar da ni me yake faruwa zan bi da shi ta cikin loga ya sanar da ni me yake faruwa ai yake ce min jiya na hudu ko ban wata ba a in tashi dole in je lalabe su ai kuka bana kuka ta yi kyau malam amma ba da kuka wata kuka ta lalata mana kuka malam ta yi amma ga assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wannan hatsinka ne aka yi dauri ina ne gaba ɗaya hatsi ka lokacin da hatsi zai yi kana ji ina ji ka hankali na he dan tashi to amma da yake na san bakin mu daya sai nayi hankali na ni a fada na ji fada an sa kawai kai ku nayi kuwa wai masu sace-sace da waye-waye ka manta irin kudin da ka ci ran nan ka manta wani kudi da na baka ran nan nace ai miya a gidanka har a siyo kaza to wannan kudin sace-sacen ne kaga kuwa duk abin da fada ta zauna a kai to har da kai dan haka duk yanda zaka ka dakile mai gari cewar mu ba mu muka yi lamarin nan ba ka nuna ai an ji a bangaren kuma ka nuna cewar sace-sacen nan fa an daina yanzu zan yi gangare kar a ganni da kai ka san akwai wannan sarkin noma din nan munafiki ne wannan ka bari ni na san me za yau ka ci gaba da gyaran kuka ai kwaran dan jujjuya geran nan dan sa shi dan ya iska mazan kai shi gida dan yi mun tuwo zabi ina so maza in zo in tamfada saboda sakamakon za a neme ni amma zauni na san kira saboda ana kawo za iya kawo wasu laifuffuka idan ba ni kaga ai abin ai ba zai yi ba tunda ni wannan shi kaga mai gari yana ji da ni na da wasu abubuwa suna ta faruwa a garin nan ana ta wani kuguduji ana wasu abubuwa wanda ba shi yake nan ba Assalamu alaikum Assalamu alaikum Assalamu alaikum wai ko yana nan gari mai garin nan kuwa an kai daɗe san kira sun da zuwa ba san kira sun da zuwa san kira lafiya kake tafi yanzu lafiya ba mai gari sakamakon mai gari akwai wasu abubuwa da yake ta faruwa a garin nan wanda duk ba da kamata a yi shi ba ana ta wani tsugudidi ana ta wani waye wasu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala Allah taimaki sarki Allah kala lafiya Allah ya taimaki sarki Allah ya ja da zamani ina gaishe ka mai martaba na ji wata magana da take faruwa ina can to da zan taho da jami'an tsaro saboda dai nace ban fada maka ba yasa dai Allah ya bai sa na taho da su ja'e na nema ya mun yada akan magana ni da ban santa ba kuma ba shaida ni ja'e ni da hini ina ga rabona da ja'e tun hekarar da aka yi fadan nan a gangare tun hekarar da aka yi fada tun sannan ma ba mu sa hadiya karba rabona da hi kenan amma mai martaba kai ka sulhunta mu a fada ba kai ka faɗi wannan ba kake ce an kula da hi to mai martaba kana kallon kuma zai mun yari bayan kai ka raba mu da hi tun daga ranar ban ƙara bi ta kofar gidansu yanzu ka yi haƙuri to alhamdulillah taba gani kai ma a nemo ka Halima da wakili duk mu zauna da ku tabbatar da abin da yake faruwa nan koma to shikenan ba wani abu shikenan sai mu zauna masha Allah gaskiya ne gari kamar yadda shi sarkin zance ya faɗa wannan shi jaye na tabbatar cewa shirye yake da shi sarkin zance malam yanzu kuɗi ya samu yanzu zan taka duk wanda na ga dama ga salula na samu a ga wannan salula kai mutumin nan ina ka boye ne a to ai ka san tun da aka buga harkar nan alhamdulillah nan ba mu ƙara addu'a da kai to ya ake ciki a gida ya aikace ko ni jikin ku ba ruwan ku hankalin ku kwance to ne yake wakana ka san yadda kuɗi ba ya zauna ni yanzu nan hutu kawai da ke yanzu tun da za 5k din nan aka gani ko ce 50k ai ka gani normal to alhamdulillah ko ta hajar yanzu kai a bangaren akwai to menene ka gani
na samu wata yarinya. Kwanan nan Kwarai kuwa. muna gari ba mu samu labari ba. Amma kuma akwai magana. To menene magana? A kuɗi kuma ka sani ni ai ba matsala ta bane, akwai kuɗi. Akwai kuɗi. Nawa zan abin da baka? nake so da kai. Bari nuna ma hoton ta. La masalla alaman nan. Wannan zan siye ta da daraja. To nawa zaka siya? Na baka gona ta arewa da gari. An haɗa mu. Abin magana gonar to. Tunda kai dan binni ne kaga me zaka yi da gona. Yanzu zan baka 50,000. Kai ma tsari nake. 50,000 amma ba kai ba. 50,000 ta yi kaɗan 100,000 zaka ba. Zan baka 80. Jaye ba ka zuba Sadaka. ba. Jaye ba ka zuba ba. Na siya. Ai Kusa baki yana tona na siya. Amma fa ba kai ba ita. A to kuma Kar ka sake in ganku da ita. to ni da nake da su kala kala. To alhamdulillah. Ai daga wannan ma zan ƙara samu. A to ni kuma duk wanda ka samu ka kawo mu. To shikenan. Yanzu ka biyo ni gida da magariba ka karbi kuɗin ka. Ba fa na son ka. To amma mu je in ganta ka nuna min ita tukunna. Ina nuna ma hoto kuma A'a yana ganta a fili tana magana. Wuyan binni. To shikenan. Yawa shikenan ni yanzu kana Ba ji. 100,000 zaka ba. Zan baka. Yanzu kawai kana ji ka tahi ka je ni ma yan biyo ka gidan he mu ƙarasa ka nuna min. To shikenan. Tana magana dai ko ba na son Ya biyu. tana magana yarinya da turanci tana. Kai kana jin turanci ne. La ilaha ilin zafin ne na can din nan. To za ta zo nan ta Ba zauna. ka zauna nan ba. Za ta zo Ni ma nan. 100,000 fa zaka bani. Zan baka 100. Zan baka 100. Amma mu je in ganta. Yau an gyara hulan nan gani. Ka Eh. san wannan hulan gadin gidan mu ce. Allah mutumina. Ka gan ka gara mutumina. Ni ma fa nasu irin taku. Ya sun nasiya. To ai Jiya aka mai ita na ba sai dole ka saya ba jaka 200. Ai dole ka saya Ai ni ne jaka 100. kudin jaye fa kaci. A'a kuma kai ba a wannan magana Oke, ba ga mutane. mantawa ne. Yau wani hiru. Yanzu mu tahi mu je. Mu tahi mu je kawai ka nuna min ita yin sallame ka. 100. Yau nasiya. Nasiya. Masha Allah ina furatawa. Ina furatawa. Kin dama? Tana ina. Ba za ki magana ba? Ko ta mawaye na dauka kudi na ne fa kuma kabbo kwaken nan ko wanda zai la ilaha illallah kai malam Allah ya saukar da gero kai ta fahimta saboda yanzu za ga wani ya iya zuwa nan gurin ya samu rani kwandan tahi la ilaha illallah matsalar ka samu dadin ma ka rasa ina zaka ci na in ga gari za a iya samun rani kai jeji zan yi wallahi jeji zan yi matsalar ka zo ka samu kuɗin ma nan zan zo in laɓe a ga na yi maganin maƙiya ka rasa la ilaha malam dole mu noma gero alƙura kai an yi kuma mu ne ɗari ba karfa yan kosan gasan da ne damun nan fa wani zai ƙara kulewa Allah nufa mana asiri Assalamu alaikum. Ruwa za ku taimaka ku bani na sha fura na gama kohi kuma yanzu ke ruwa nake. Ruwan da daɗi dai ko? Ko zubo mu. Alhamdulillah. In an ya dai ba matsala dai ko? Kun san fura na ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya masalla alaman nan. Kai, ai rinje ku da zirfi. Alhamdulillah. Kullum kuna jan ruwa na? Kullum kuna ja? To zan zo ka ruwa. Saboda yanzu na samu kuɗi kuma wata ran zan kaɗan ba ku dan wani abu. Yau na gode kun ji? Allah ba da lada. Allah saka da alheri. Masha Allah. Alhamdulillah. Kai fi wannan. Ya mun nan lema. Alhamdulillah. Ya aiki. Alhamdulillah. To aiki na zo mun. Ya kyau. Yanzu za mu? Insha Allah. Ko ko he na jira? To ka dan jira layi zo kanka. An na zata kawai ni tsallake za mu. Ba magana tsallake. Me kudi ne fa ni? Ba. Alhaji ne fa ni? Insha Allah mun sani yayi. Ba. Yanzu ba za mu me na jira? Yanzu a ji masha Allah. Ka jira dai. In jira? Ka jira. Alhaji sarkin nan can ya zo nan ka ce in jira. Ka ga mar zance? Alhaji ne fa ni? In ka ga in ma makawai ne kai. Allah. To zan dawo. Ka dawo insha Allah. Yawwa. Ma makawai ne kai. Amma ni yanzu kasuwa zan tafi gaskiya. Ka na dawo.
To yanzu ni yanzu yanda ma zan zaga ma garin nan don samu dan wani abu ma nake ta faman tunani na rasa ma ya za a yi. Amma na Allah ba ta ga bari da yin dan fasa nan haka ne. Hey, zo nan. Ya kai ne mai gida.